Sannu amaryar sayyadi Ali jagoran kowa, Nana Batula ke ce rahama a gurin kowa. Sarki Allah majiro ko gajiro gona, kara zuban sirrin kasidin umma a bakina. Ban ilimi daga taskar sayyidina Ali Maulana, ma'ana kofar birnin nan na ulumu masoyina. Ake salati Batula uwa ta saman danda, mai girman da ta zarta duka sani koko a fada. Santa ake samun dukan matsayi ta saman lada, makiyinta a ko'ina yake tabbas yayi ridda. Aya ta saman daraja uwar matsayi ta saman girma, ke daidaitar uwa a gurin duka al'umma. Babu kamar ki adu halittar rabu abar nema, sayyidatu nisa'i alil jannatu mai girma. Ki nake nema Nana Batula kina kallo, bana nema gun wani ki bare yayi mun gwalo. Kece mai baka wani komai ya sama sha kallo, karki bari makiya rinka buga ni kamar kwallo. Kece sirrin rayuwar mu da sanki nake kwana, da na farka bacci ke na kira daga bakina. Idan zan zauna ambatanki nake daga kalbina, idan zan tashi a ko'ina ni ke na kira suna. Ta saman sama ke ce siffar mahalittina, ya ta kasan kasa ke ce gata na makakina, ya ta cikin ciki ke ce girma na masoyina. Yardarki ta ba mu ruwa, ya taki sirrin gona, dake Allahu yake yin komai ya maulati. Ke ce mai juyin hadarar malakuti da lahuti, hanya mai kwalita ita Hausawa ka kira titi. Inda ku gan mu ku bar mu nan mu dai sai maulati, inda ku gan mu ku bar mu nan mu dai sai maulati, inda ku gan mu ku bar mu nan mu dai sai maulati. Su nai mana dariya ya umma kina kallo, zaci wai hauka muke kuma za fa su sha kallo. Tunda mu fara ba mu dainawa ku ji zance na, wuce nan gaba a yi ta labarin mu cikin gona. Ce da sun fara kamar gaske kuma sun daina, Nana Batula gunki yanzu na kawo kokena. Kayan aiki ki ban iko na wuce tsara, ina ganin komai to yau na kawo kara. Gani ake in min kira ki fa ba kya saurara, wasu san ba a ko a ina akwai ki ba faɗi matu Zahara. Waɗansu su ce mun takura musu in mu ɗago sauti, murnar ranar haihuwa da muke yi lissati. Mance da dukan dakika ko na ce minti, a cikin yardar ki suke numfashi ya maulati. Komai za a faɗa mana mu hadaratu muke kallo, ama yin riya Batula mun wuce yan kwallo. Ba mu fara ba sai nan gaba za fa a sha kallo, tafiyar ta gaske muke sai mun wuce hangen mai kallo. Kowa akwai sirri a gidan zakar da aje leke, mu sharafa usu ce mu je mu yi kunga akwai sake. Mu an ba mu tiket sikirinin amanatin sahe, a gidan sai da ko ina mu mun wuce yan leke. No amaryar sayyadi Ali jagoran kowa, Nana Batula ke ce rahama a gurin kowa.
ahalul kisayi ki kara yi mun baiwa bani abin da ya zarce kai da tunani gun kowa mai san bin Allah da gaske ya zo ya bi maulati mai sanya gara fito ya taho ya ga maulati mai san mulki ko kudi ya taho ya bi maulati don komai na duniya da kiyama na gun maulati rubuta ya ce ku ce tafiyar da akwai nisa ku taho ku mu kama hanya kar da mu sa wasa ai mun san cewa daga tushe ne aka samrarsa ya shi mai katon kai shi aka cewa kwarkwasa ku bar zancen matsayi kwadan ita an ka halitta shi ku bar zancen mulki kwadan ita rabbu ya kage shi ku bar zancen girma kwadan ita an ka kadarta shi ba kalmar da take misalto faɗi matullahi banin hanci mafi girma a yi numfashi faɗi mace ta ka hau saman da take tara al'arshi baya masauki ya haddabi kirjina kwakwalwa ta da jini da bargona duka ummina dan darajar maulan mu shakbe jani mafi girma mai matsayin katamul wilayati kimini alfarma dan darajar barha magausi ki bani abun nema baban yan failar kina na batula uwar girma darajar baban mu shage bire saman komai duka abin da ki ban a yanzu ki kara yi mun maimai darajar shaka fatul agala ke ki ban komai kar da mu sha wahala cikin tafiyar mu akan komai dan darajar datti da shehu harazimi hausawa da a fagen begen ki umma na zo da wuce kowa dan darajar shehi abul fatahi ahmad yalwa yi fatahi a gare da ban nema a gurin kowa kashafin su sharbu dan lami da laki ban girma ba girman girma ba girman sanki nake nema matsayin shehi sharif maula ya silar girma bani abin kauna a kullum gunki nake nema darajar sidi sharif sha'abanki alfarma yarda da duk lamarin kisani na zama sitani ma ko a ina ai mini shaidar kaunar nan nima wadda nan da ma'aiki ya ce mu yi miki ya umma zan sa aya cikin tafiyar da akwai rauni ga na karimun baba umma ki kara sitirta ni daɗina in ji ina ta faɗanki a bakina burina na zamowa cikin hidimarki nake kwana daɗina in ji ina ta faɗanki a bakina burina na zamowa cikin hidimarki nake kwana nana ya nana ya nana